kallonki da nayi jiya yau na kasa na yau bacci sirrinki ki ban ajiya wanda yake a cikin zuci a gare ni a wani igiya soyayya ni zautacce ne na shirya kalamai na wacce nake so zan kaiwa na yau tattaki na ba ni tsayawa kowa ita ce a cikin raina babu kamar ta na duba yan mata ku yi kallo ga kyakkyawa ta bullo da ganinta tana da salo ba ta kama da kalar dolo na zuba cikin sanki daure karki min yawa zan tura sadakinki fatan ba maganar kowa in dai na yi aurenki ranar yawo na daina ban so na yau nisa guda ya taba min yargata ba ni ba majalisa kullum a gida zan yi ta so ya saban da aji kanki kamar aikin doka cuta a cikin kirji ta same ni ina kuka zuciya da take motsi sanki maye ya kame Hakina na kame kowa karki kula kima duna zama daman me sadaki naki nake nema in na zama saman me sai auren mu a yau himma ni babban burina na ganki a daki a gidana komai kika yo guna karki dan neman suna ko na yo ki koya ranki kada na kona zama na yo na jiranki ko zana kwana ke da biyo na ta sanki domin rasulallah ba zan miki faɗa ba dan ban iya zagi ba darajar ki nake duba rubuta ba za na ki na biya ba ni dai karki kuka so yaki samun albarka kin saba yin gata yau ma karki bar ni haka